Aya, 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 aya. Aya jahari ne, da batun akan so ne, ko na ce jidali ne, tunda dai muradi ne, shi na ce jidali ne, ko na ce muradi ne. Aya jahari ne. Ina zanga mai sona na fitar da zantukan bakina, sanar da ke garin kin yi rana tunda baki sana kona. Ke ce ta farko, ke ce ta biyu, ke ce ta uku a kalbina, ke ce a raina, ke ce a ido na, ke nan gani a barci na. A jaharin da na yi waso kauna, ni dai ki zan magata na. Wanga jahadi ne, ko na ce muradi ne. Aya jahadi ne, tunda batun akan so ne, ko na ce jidali ne, tunda dai muradi ne. Aya dauko silken soyayya, mu janye da marar jayayya, mu lashe takobi miniya, mu kauda dukkan hamayya. Na daura ni ya zan daga murya ce zana baiwa soyayya, kuma ko zan yi jinya ni ba ni sanya balle batun na ja baya. Imakar ki ja da baya, komai wuyarsa daɗi da kwanci kai ma ka ɗaura niyya, mu sanya ran ma jiki jihadi yake wa soyayya. so ne, so ne, So ne, so ne, hadiya ko jidaliya, jidali ko guba. ya jahadi ne, Tunda batun akan so ne, ko na ce jidali ne. tunda so muradi ne. Injini ni da ke jahadi mi waso, jahadi muke waso. Aya zana je, na ce miki zana je, ce da ni na zo tun da so muke yi wa hidima. Aya zana dawo, zana dawo, ka ce tsaya tunda so muka baiwa ranmu fansa. Aya jahadi ne, diga ce min jahadi ne. Jahadi ne, tun da so muradi ne.